Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanku da kasancewa da Dibaba Tech a daidai wannan lokaci. Sunana Muntazir Hassan Abdullahi. A yau insha Allah tutorial ɗinmu zai yi bayani yadda za ka goge saƙon da baka son wani abokinka ko wani ɗan uwanka ya dinga gani, ma'ana saƙon ya goge wurin shi. Ko da a ce ya kai sati ɗaya har ma wata ɗaya. So da yawa mutane kan tura saƙo ta hanyar kuskure, sannan ba sa son ana ganin wannan saƙon. Don haka ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo ku ga yadda za ka goge saƙon da ba ka son wani abokinka ko wani ɗan uwanka yana gani kuma ya goge wurin shi. Don haka ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo ku ga yadda ake yi. Da fari za ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka. Bayan ya buɗe, da wanda suke sababbin zuwa a wannan channel tawo, ina mai roƙonku ku je ku danna alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda bidiyoyina masu muhimmanci da su dinga wuce ku. Da fari kan ka fara wannan aikin ana son ka tabbatar da datan kana kashe. Sai ka nemi wanda kake son ka goge saƙon wurin shi. Kamar mu ɗauka kamar wannan. Bayan ya buɗe, sai ka nemi saƙon da kake son ka goge wurin shi. Mu ɗauka kamar a'a da wani abu ɗin nan, wannan ina son na goge shi. Kun ga yanzu ba zai ban damar na goge har ya goge har wurin shi ba. Da haka sai ka nemi lokacin da ka tura mai wannan saƙon. Alal misali, na tura mai shi February na tura mai shi 2020, 2 ga watan 2 shekara ta 2020. Lokacin na tura mai shi karfe 10:43 PM. Sai na je setting ɗina kamar haka. Na maisa wannan lokacin da na tura mai shi kamar haka. Bayan ya buɗe sai in kashe automatic time zone. Sai in kashe automatic date and time. In sa shi off. To zan je in maisa lokacin da na tura mai wannan saƙon. Alal misali, na tura mai shi February 2022. Sai na maisa shi wannan lokacin na tura mai. Sai na maisa time inda na tura mai. Na tura mai shi karfe 10:43. Karfe 10:43 PM na tura mai shi. Bayan na maisa wannan lokacin haka nan, sai na je WhatsApp ina kamar haka. Kun ga yanzu na sa delete. Kun ga ya ban dama in goge harorin shi. To yanzu da ka danna delete for everyone, ya riga saƙon ya goge harorin shi. Bayan ka goge, sai ka kunna datanka. Kamar haka. To yanzu da ka goge saƙon ka kunna datanka, to datanka yana hawa, to wannan saƙon ya riga ya goge wurin shi, ba zai sake gani ne ba har abada. Don haka na gode da wannan ziyartar channel tawo. Allah ya bazu.